ya Allah wannan kasar mu Najeriya Allah ka zauna da ita lafiya amin sauran kasashe da suke makwataka da mu kasashe musulmai Allah ka zauna da su lafiya amin ya Allah ka ba mu shugabanni na kwarai amin ya Allah ka ba mu shugabanni na kwarai amin wanda suke son mu ba wanda muke son su ba amin ya Allah muna roƙonka wannan jiha ta mu take tinan Allah ka zauna da ita lafiya amin kananan fitintinu da suke tasowa Allah ka kawo mana ƙarshen sa amin ya Allah wannan gari namu na funtuwa muna addu'a Allah ka kare ta daga dukkan sharri amin duk yadda alkhairi yake Allah ka kawo shi cikin wannan gari amin Allah ka kare wannan gari gaban da yamma kudu da arewa amin ya Allah matasan cikin wannan gari Allah ka sanya musu albarka amin dattawan wannan gari Allah ka sanya musu albarka amin yan kasuwan wannan gari Allah ka sanya musu albarka amin dukiyoyin su wanda yake kan hanya da wanda yake cikin kasuwa Allah ka tsare ta amin kamfanonin da suke cikin wannan gari Allah ka tsare mana su amin ya Allah muna addu'a kamfanonin da suke cikin wannan gari Allah ka tsare mana su amin ka sanya albarka a cikin wayannan kamfanoni amin ya Allah muna roƙonka dukkan matsalolin da muka saka a gaba ya fi ƙarfin mu Allah ka magance mana su amin wanda yake rike da wannan gari mai martaba Allah ka kara masa martaba amin Allah ka kara masa lafiya amin Allah duk inda ya fita ka kai shi lafiya ka dawo da shi lafiya amin Allah ka hana shi jin kunya ko a cikin gidansa ne amin ya Allah muna roƙonka cikin ƴaƴan da ya haifa Allah ka sanya musu albarka amin ya Allah kujerar da yake kai Allah ka kara mata girma amin ya Allah ba abin da za ka yi da wannan matsayi Allah ka kara masa girma kujeransa amin ya Allah duk abin da ya fi ƙarfin sa Allah ka magance masa amin ka hana shi da fadawa na kwarai amin ya Allah in za su gaya masa mummunan magana kada ka sa kunnensa ya ji amin ya Allah kada zuciyarsa ya dani kunnensa kuma ya ji amin ya Allah muna roƙonka yadda muka halu a wannan waje kada ka ware kodi Allah ka tsoma mu gidan aljanna amin da iyalan mu da iyayen mu gaba ɗaya Allah ka hada mu gidan aljanna amin ya Allah ka tafi karatun da muka yi amin da tawassuli da suratul tawba da muka karanta da alqur'ani da muke sujjada da ruku'u Allah ka biya mana bukatun mu da alheri ya Allah shugaban majalisar malamai Allah ka kara masa kurjini amin Allah ka sa ya gama da duniya lafiya amin Allah cikin yayansa ka sa wanda suka fi shi amin ya Allah cikin yayansa a samu wanda suka fi shi amin ya Allah muna roƙonka malaman mu da suka karantar da mu dare da rana Allah ka sanya albarka cikin rayuwarsu amin ya Allah malam Ibrahim naka yi duk bukatun da ya nema a wajenka Allah ka biya masa amin ya Allah duk abin da ya tsanani a rayuwarsa Allah ka sauƙaƙa masa amin yan uwan mu dalibai Allah ka sauƙaƙa musu amin ya Allah matafiya hanya zuwa kodawa Allah ka kai su lafiya ka dawo da su lafiya amin ya Allah dukiyar da muka bar ya gida Allah ka tsare mana ita amin zuriyar mu da muka bar ya gida Allah ka tsare mana su amin ya Allah matsayin mu da muka bar ya gida Allah ka tsare mana su amin ya Allah duk wanda yake da tunanin faidi akan mu Allah ka sanya sabani tsakanin mu da shi amin yadda muka shigo wannan kasa mai albarka Allah ka maida mu cikin iyalan mu lafiya amin ya